wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, kamar da ku sani Paws update yau zan yi bayani akai game da kwanakin nan dai ban yi bidiyo akai ba, duba da yanayin sallah da ake ciki da kuma wasu activities da suka min yawa, kuma da su ma Paws ɗin da suke ta ɗan mana jinkiri na wasu tsaye-tsaye da suke ta yi, wanda hakan yasa nake ganin videos ɗin da na ringa yi bi da wani amfani in dai ba na ji wani ainihin tabbataccen magana daga su Paws community ba. So alhamdulillahi yau na fito zan yi magana akan Paws da kuma duk wasu activities da kuma abubuwan da suka gudana da kuma menene ma yasa kuka ga ban yi posting akan shi Paws ɗin ba har ila yanzu, wanda har yanzu a wasu channels ɗin akwai irin wayanda ake ta posting akan listing ɗin Paws kaza, listing ɗin Paws kaza. Wanda dai a cikin wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani. So kuma zan faɗa muku cewa ranar listing na Paws da kuma menene ƙudurin su game da shi wannan lokacin da suke ta ja mana, kuma da mutanen da suke ta magana cewa Paws is scam, Paws is scam. So duk dan yi bayani akai, in ma scam din ne za ku ji, in kuma ba scam din bane duk a cikin wannan bidiyon za ku ji. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda a cikin ikon Allah cikin ikon Allah ya sa muka kawo karshen sa, muka yi Idul Fitr a cikin ƙoshin lafiya. So alhamdulillah, kamar yadda na ji wani ɗan baiwa ya ce Paws a gaya ma Paws cewa fa mun yi sallah lafiya. To ni dai duk dai ba wannan ba, kamar mu shiga cikin wannan bidiyon, akwai wanda ba su yi subscribe ba su taɓa subscribe, saboda subscribe button na matuƙar taimakawa wurin da mun ɗaura irin wannan videos sun a tura muku notification. Me nake nufi da notification? Cewa a tura muku message cewa Musti Tech TV sun ɗaura video, ka je ka yi kalla ko kuma ila zai amfane ka wannan videos ɗin. So wannan shine amfanin da wannan subscribe. Sannan liking kuma yana matuƙar taimakawa ne wurin da mun ɗaura video a tura muku notification. Mu shiga cikin wannan bidiyon. Yanzu haka ina cikin Twitter a Paws page mai suna Paws Lab, wanda yake da followers 645.6 followers a Twitter, wanda shi ma ɗaya daga cikin kafa ce ko kuma ce ɗaya daga cikin developers ɗin su suke da wannan page, wanda a cikin ne suke tura mutane updates kala-kala. Yawancin update na sa muku shi a cikin wannan page. So alhamdulillah, kafin mu je ga ko ina, akwai post ɗin da Paws ta yi, wanda suka ce Paws week ahead. So sannan zan faɗa muku post ɗin da Paws kai, sannan zan faɗa muku ni kuma a fahimta ta menene Paws suke so su yi da kuma ranar da za a yi listing na Paws. Insha Allah ku rubuta ku ajiye, in Allah ya yarda sai a yi listing na Paws a wannan ranar da zan faɗa. So wannan shine. So a Paws community, Paws Love dai ɗaya daga cikin def su sun yi magana akan Paws week ahead da wannan hoton, wanda ke nuna cikin wannan satin akwai wani gagarumin abin da zai faru, walau su faɗa rana walau su ki faɗa. So ya danganta, amma dai insha Allah cikin wannan bidiyon zan faɗa muku ranar da za a yi listing, wanda in Allah ya yarda ku samu amin a comment section, in Allah ya yarda sai ya tabbata hakan da ranar da na faɗa din, ranar za a yi listing. Suna da page kala-kala, akwai Paws community, akwai Paws power, akwai gasu nan dai da sauransu. Wannan duk page ne wanda sai kawo update akan Paws, suna ɗaya daga cikin manyan developers ɗinsu. Da dai wannan ba wani babban page bane, amma copy and paste suke yi, wanda kuma daidai suke faɗa majority. So za ga sun faɗa abu amma kuma gaskiya ne suke faɗa. So wannan shi ma ɗaya daga cikin wannan Paws power ne, yana kawo update akan abubuwan da suka shafi Paws. Akwai post ɗin da suka yi in ba ku mance ba, wanda suka ce finally your long time wait is going, gashi nan, finally your long time what is going to over, lokacin jira-jiran ku ya tsaya. So kamar yadda ku sani Paws suna ta wani shirye-shirye, bari mu koma a Telegram in muku bayani, sai mu dawo Twitter din ku ji ƙarin bayani. Akwai post ɗin da suke ta a Twitter wanda kuma suna da matuƙar amfani. Yawa, wannan shine post da na yi a cikin group, wanda na ce Paws sun yi transfer, wanda aka bincika, saboda kamar da ku sani duk wani wallet da kake amfani da shi a bangaren des, wato des, ana iya tracking ɗinsa a ga wani ina ka tura abubuwa da sauransu. An yi binciken cewa sun yi transfer token guda 1000 nasu kenan don gwajin bridging a layer 0 site zuwa BNB. Wato bari muku dai in brief, abin da suke nufi a nan shine yanzu haka Paws suna nufin su zama blockchain kwara biyu, in ba kuma ce ba suna kan Solana blockchain, wanda akwai yiwuwar su yi tsallake ya zama suna da blockchain kwara biyu, multi blockchain kenan, ya zama suna cikin kuma me ake cewa BXC kenan, wato BEP20, wato BNB kenan, ya zama suna cikin BNB blockchain. So wannan shine BNB blockchain, zan ce muku ya ma zan muku fasara ne. So ya zama suna da blockchain kwara biyu,
tsakanin Solana da BNB blockchain na Binance kenan. Duk Paws suna supporting nasu a kowane bangare, za a iya haɗa shi a kasuwanci wakilin da sauransu. So zaka zuwa ka karanta, ka je kai follow din mu a tech a me yake da suna a group din mu na Telegram, wanda link din shi na kasan wannan bidiyon ko a description. So gaskiya ni dai barin muku faɗa muku ra'ayina in brief abin da na fahimci Paws suke shirin yi. Idan ba ku mance ba a shekarar ta 2024 2024 an yi listing din Notcoin a April 16 ga watan April, wanda wannan abin da ya faru da Paws ya faru a Notcoin, wanda tun lokacin da aka ce za a yi listing aka zo aka dan jajja mana hankali, ana ta dan jajjan hankali, wanda har sai lokacin da aka zo ina tunanin lokacin 8 ga watan April ne zuwa 9 ne ko 10 tukun Notcoin suka fito suka ce mana ga ranar da za a yi listing, wanda suka san da ranar listing Notcoin on 16 2024 16 ga watan April. So ni gaskiya dai a tunanin na wannan tsaikon da su a Paws suke yi, yau muna 7 ga watan April, wannan tsaye da su me yake na Paws suke yi suna yi ne saboda su kai shi on April ranar da aka yi listing din Notcoin, saboda in ba kuma ce akwai wani gagarumin ko kuma ce akwai wani dan azazzar da suke da shi tare da su Notcoin din, wanda suna su haka Notcoin a kwanaki ma akwai wani news da nake magana akan cewa akwai yiwuwar Notcoin suna dan jijjin haushin su Paws, saboda suna tunanin cewa Paws na iya zama ɗaya daga cikin manyan token da ta bada manyan kuɗaɗe ita ma a cikin tarihin Telegram da dai sauransu, Telegram mini apps. Duk da dai sun bar Telegram din, amma dai duk da haka dai Notcoin tana dan hassaran wa'annan abubuwa. So haka ina tunanin suna so su yi listing a 16 ga wata ne, wanda 16 ga watan nan kan iya zama ran da aka yi listing Notcoin, kuma ya zama ranar su ma suka fi su kuma suka yi abin da ba za su iya yi ba. So gaskiya wannan duk shine tunanina, wanda a posting da Paws suka yi yau suka ce a cikin wannan satin akwai gagarumin update da za su sake, wanda insha Allah yau muna 7 ga watan April. So ina tunanin in Allah ya yarda a cikin wa'annan kwanaki uku nan za su iya sanar da ranar on 16 ga watan April, ranar da za a yi listing. Sun dan jajja mana hankali, amma in Allah ya da jan hankalin alkhairi ne, saboda muna sa insha Allah duk wanda ya Paws in Allah ya yarda ba zai ji kunya ba kuma ba zai da na sani ba. So ni dai a fahimta ta kenan, kuma na tabbata akwai masu fahimta irin tawa, saboda yanayin duk wanda ya Notcoin, yanayin duk wanda ya Notcoin ya sani irin wannan jajayen hankalin da aka yi an yi a Notcoin lokacin da ake tunanin cewa Notcoin ma scam ne, saboda irin jajayen hankalin da suke mana da kuma ɓata lokacin da suka mutane, wanda har wasu mutane ma sun cire rai. So a yanzu haka maganar da nake akwai wanda ma sun cire rai da Paws suna tunanin scam ne da dai sauransu. Akwai wanda yanzu haka duk ba su yarda ma da maganar da nake ba. So wannan shine ga ka yarda da kaka yarda a shi magana ɗaya ne. So abin da yasa kuma ban fito ina ta posting akan cewa wai Paws listing ba, saboda idan ne posting akan Paws listing gaskiya kamar na shirme ne, ko kuma ce kawai dai na yi bidiyo ne kawai da ra'ayina, saboda me amfanin bidiyon da na san cewa ba su riga sun faɗa official ba. Kawai sai dai in ƙara kwantar muku da hankali, kuma wannan duk ba shi bane, kawai gaskiya ɗaya ce. So shi yasa nake ce muku gaskiya on 16 ga watan nan nake sa rai ranar za a yi listing na Paws insha Allah. Ku rubuta ku aje, saboda ni binciken da na yi da kuma fahimta ta a yanayin ranar da aka yi listing din Notcoin suna so su ma su yi haka. Duk da dai ba su fito sun faɗa mana ba, amma take-taken su ne a fahimta ta haka ne. So Allah ya sa mu dace. Kada ku mance ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, yaushe kake sa ran za a yi listing na Paws, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section game da wa'annan bidiyon da muka yi. Shin bidiyon nan me kuke ganin, kaman a ganin ku cewa shin haka ne Paws na air listing on 16, ko kuma ba zai kai haka ba? Ku faɗa mana a comment section, sannan kada ku mance da liking da sharing din wannan bidiyo. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina sanar da ku cewa akwai course din da zamu yi course din da zamu fara, wanda ya shafi akwai affiliate marketing a ciki. Na san wasu na jin affiliate marketing, na ce affiliate marketing wani sai gaban shi ya faɗi saboda an ci mai kuɗi a wurin course da yayi. So ba affiliate marketing muke magana ba. Akwai faceless YouTube, wanda ana samun maƙudan kuɗaɗe da shi a irin YouTube ne zaka buɗe, wanda zaka ringa yin shi da AI kuma kana samun kuɗaɗe da dai abubuwa da yawa. A cikin course din ya kunshi video editing da wasu activities da zamu yi a cikin insha Allah. So mai bukata zai iya min magana a comment section, insha Allah zan tura mishi da number na. Duk ranar da muka sake wannan course din zan tura mishi. So yanzu dai har yanzu course din na under processing, ba mu riga mun gama kammala shi ba. Sannan kada ku mance ku join Telegram group din mu, saboda zai matukar taimaka muku wurin da mun ɗaura update ku receiving. Link yana description ko a comment section na farko. Wassalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, mu haɗa next video.